idan annabi alaihi salatu wassalam ya taho kan shimfiɗarsa nama ala shiqqihil aymani yakan kwanta akan tsaginsa na dama thumma qala sai wannan addu'a yana daga kwancan Allahumma aslamtu nafsi ilaika ya Allah na sallama kaina zuwa gare ka wa wajjahtu wajhi ilaika na fuskantar da fuskata zuwa gare ka wa fawwattu amri ilaika na sheƙa lamari na gaba ɗaya na miƙa shi zuwa gare ka wa alja'atu zahari ilaika na jingina bayana a gare ka. In ka ce ka jingina da wani me kenan ka dogara da shi. Ragabatan Allah ina kwaɗayin samun rahamanka wa rahabatan ina tsoron azabaka ilaika zuwa gare ka. La manja ba wata matsira wala malja'a babu mafaka minka in dai daga gare ka ne illa ilaika sai dai a dawo gare ka. In Allah ya koro ka ina zaka sai dai ka dawo wajen Allah. Amantu bi kitabika allazi anzalta Allah na yadda da littafin da ka saukar wa nabiyika allazi arsalta kuma na yadda da annabin da ka aiko da littafinka da annabinka duk na gamsu da su. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qala hunna wanda ya karanta wannan zikiri thumma mata sai ya zama bai tashi ba ta hata lailatihi a cikin wannan daren mata alal fitra ya mutu musulmi. In dai kai wannan addu'ar sai kuma Allah bai kaddara ka tashi ba to gawarka musulma ce kawai. Allahu akbar. Allah wa zai sakaci da wannan?